أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ركم ورسالة كن تشمونا شفاء التيفي إن شاء الله يو كراتنا مكيد وكيد شي كراتوني أكان هدوى لمبا دلمبا يند أكي وانه كنتين شيني idan ka samu adadin sunanka sai ka cire da tara lamban da ya saura daga 1 zuwa 9 kenan to shi zaka yi amfani da shi da kuma lambar wacce kake so ka aura ko kuma wanda kake so ki aura shi ma adadin sunansa za a cire da tara lambar da ya saura idan ɗaya ne yayi saura misali anaka shi kuma lamba biyar ne saura to ya zamantakewar kike da shi ko kuma kai da ita zai kasa kanin lamba ɗaya kenan da lamba biyar misali niki haka zalika idan naka ɗaya ne saura ita kuma nata ita ma ɗaya ne saura yanayin alaƙar auren yake tsakaninka ko kuma in ce zamantakewar ku zai kasance da ita wannan daban ne da kuma wanda ake ƙara lamba bakwai akai akwai amma kusan tafiyar duk ɗaya shi ma kamar daga lamba ɗaya alaƙar lamba ɗaya da lamba ɗaya za mu yi yau zuwa ɗaya da tara in ya so wani lokacin Allah ya ƙara ba mu dama za mu yi alaƙar lamba biyu da mai lamba ɗaya haka zalika zuwa lamba biyu da lamba tara haka za mu zo mu yi har tara da tara insha Allah amma yau za mu ba da hukunci ne akan lamba ɗaya zuwa ɗaya da tara insha Allah to idan ka haɗa da don sunanka misali sai ɗaya ne ya saura wannan ba a saka sunan mahaifiya ko kuma a ya sunanka kawai sunanka kuma ba a ƙara komai za da cire ne da tara to idan ɗaya ne ta yi saura budurwar taka da kake so ka aura ita ma lamba ɗaya ne ya saura to ga yanayin haɗuwar taku hukuncin haɗuwar taku yadda za ta kasance ya ce wannan haɗuwa ne wanda ake samun arziki da ɗaukaka a cikinta sannan akwai soyayya mai ƙarfin gaske da kuma samun alkhairi amma yawanci ana rabuwa a auren yawanci masu lamba ɗaya da ɗayan nan ana rabuwa a auren saboda idan muka koma irin musharikan aure da ake yi zai baka lamba tara ne yanayin auren so auren tara yake zama idan an ƙara lamba bakwai ɗin nan kenan amma idan har aka samu yara da suka kai biyu ba a rabu ba to gaskiya ba lalle ba ne a rabu a irin wannan auren kenan idan har aka samu ‘ya’ya fiye da aka samu yara sun kai har biyu to gaskiya ba a rabuwa a auren don yawanci irin wannan auren ana rabuwa ne tun ma’auratan suna da shekara biyu da auren gaskiya suke rabuwa wannan hukuncin ɗaya da ɗaya kenan sai kuma hukuncin aure ɗaya da biyu idan naka ne rage ɗayan ko kuma na budurwanka ne rage ɗaya naka ya rage biyu duk dai hukuncin zamantakewar ku tsakanin mai ɗaya da mai biyu ya ce wannan haɗuwar ba mai kyau ba ne ba za a dinga samun saɓani za a dinga samun saɓani a tsakaninsu da ɓacin rai da kuma rashin jituwa amma a hakan lamba ɗayan zai so mai lamba biyu kenan sannan akwai talauci a irin wannan auren so idan ka ga wacce kake so haɗuwarku zai kasance ɗaya da biyu ne to gaskiya
ana samun matsaloli da sauransu amma dai fa addu'a tana canje kaddara sannan za a iya duba wasu hukunce-hukuncen kila ku dace amma dai a wannan dai zai nuna tabbas gaskiya za a samu matsala sai da sai kuma haduwar lamba 1 da lamba 3 haduwar lamba 1 da lamba 3 akwai soyayya sosai a tsakanin su amma ana samun munafurci a ciki eh mana tsakanin su za a dinga yin munafurci kenan wanda za a so a raba su kenan mutane za su dinga musu munafurci na ganin sun raba su a auren tsakanin mai 1 da mai 3 ana samun arziki ana samun arziki na ci da sha mana abin da za a ci a sha dai ba zai gagara ba insha Allah sai kuma haduwar lamba 1 da lamba 4 yace akwai soyayya da kwanciyar hankali sannan akwai arziki sai dai mai lamba 1 ba lalle bane ya dinga jin dadin auren zai dinga samun abin da zai dinga bata masa rai mana yawanci zai dinga ganin abin da dai baya so duk da cewa kuma yana son mai lamba 4 amma kuma zai dinga ganin abin da dai ransa baya so sai kuma haduwar lamba 1 da lamba 5 akwai soyayya da kauna a tsakanin mai lamba 1 da mai lamba 5 akwai soyayya da kuma kauna amma ita matar wani lokaci za ta dinga jin kaman ba ta son mijin irin dai hakan nan zaka dauka kamar ko iska ne ko menene a'a kawai dai haka za ta dinga ji kamar ba ta son mijin ita amma ila ita sanin ta ajewa kanta ba lalle bane ta fitar da shi fili amma fa duk da haka tana son sa sosai tana son mijin sosai sosai da sosai sai dai wani lokacin ne za ta ga kai kamar ta gaji da shi sannan shi kuma mijin zai dinga ganin ta tana yawan canza masa ma'ana yau ya ganta ta dan yi ko yar ta dan yi fara ta yi fara haka ko kuma ta yi baka ta mai yanda yake so ko kuma a ba ta mai yanda yake so ba za ta dinga caccanza masa sannan suna samun arzikin yara ana samun yara aka irin wannan haihuwa ana samun yara a tsakani sai kuma lamba haduwar lamba 1 da mai lamba 6 ya ce akwai alkhairi akwai arziki da kuma ci gaba ga kuma kwanciyar hankali duk ana samu a haduwar lamba 1 da lamba 6 sai kuma haduwar lamba 1 da mai lamba 7 ya ce akwai alkhairi sannan akwai samun farin ciki tsakanin su sannan akwai soyayya mai karfi amma ana samun munafikai mata mata za su dinga musu munafurci wanda za su so su raba su tun kafin auren tun ana soyayya ma za ka dinga jin irin kushin-kushin irin na mata dai hakan nan dai to sai kuma haduwar lamba 1 da lamba 8 ya ce akwai soyayya suna son junansu sosai wanda wannan soyayyar ba za ta taɓa rabuwa ba har sai mutuwa ce kawai take rar wannan soyayyar zai iya kasance misali ba ma yi auren ba amma kuma ba za ta taɓa daina son sa ba ko kuma a'a kai ɗin ba za ta taɓa daina son ta ba ko kuma ma a yi auren za a iya a rabu misali amma kuma sai za a ƙara dawowa saboda irin wannan soyayyar ba ta mutuwa soyayya kenan tsakanin 1 da 8 sai kuma haduwar lamba 1 da 9 haduwar lamba 1 da 9 akwai soyayya da kuma tsananin kishi sannan
akwai akwai tsananin kishi tsakanin su kenan mana irin wannan ne zaka ga mata tana tsananin kishin mijinta sosai da sosai fa haka zalika ita ma za ta dinga kishin majin zai dinga kishin matarsa ita ma ta dinga kishin sa wanda koda soyayya suke zaka ga suna kishin junan su to wannan dai shine dai karshe haduwar daga lamba 1 har zuwa lamba 9 tsakanin lamba mai lamba 1 da mai lamba 1 mai lamba 1 da mai lamba 2 har zuwa mai lamba 1 da mai lamba 9 insha Allah karatun mu na gaba zai kasance zai zama tsakanin mai lamba 2 da mai lamba 1 har zuwa 2 da 9 haka za mu yi har zuwa karshe shi ma insha Allah karatun mu na buriji ba mu daina ba shi ma za mu ci gaba insha Allah kar a manta dai ai mana liking din karatun idan an ji dadin sa sannan kuma idan wannan shine karanka na farko na zuwa wannan gida za mu so kai mana subscribe mun gode